Kullum na ba cewa a wajen yayan musulmi magar na hawa fito Allah ka yi mana maganin kururan nan Allah ka yi mana maganin kururan nan hegi ya bakar cuta wata ta lamu walawa an kira sai kowa wai ba za a wala ba karba daukar wala ba cutar kasar china zai iya bakar cuta na fara kiɗan kurolan na sai ya muguwar cuta babu ruwan wani da wani in ba dalili kai ba ku zara da kwaron shawo idan sun rugu baban ibn fari ya da bai gani baban layara ba wani tafin gaban gaban famango mana maganin bakar cuta kwafin bayan tun kaga bakar cuta ta kwafe mu cutar da hakin lace mu duwai kowa ba zai wannan ba jama'a kama duwayi don maganin masifa ne jama'a da ladin ga duwayi don maganin bala'i ne kuna ta cewa ana ku sallah ba hana mu sallah ba a cikin jama'a ne ba a zo a yi ba sallan nan kana da bakar cuta kurola zai ya bakar cuta ta na mu walawa amma cutar kasa ce ba Najeriya ce kawai akwai kurola ba duk duniya gaba da akwai kurola ba Allah kai mana maganin bakar cuta a daina zagin shugabanni da Allah domin cutar kurolan nan komai ban Allah ne Allah yi ne ya kawo cuta yi zai yi maganin cuta mu da mu ringa rike amana an muna rike amana ba ai ba za ta kama mu ba kowa rike amana ba ai ba za ya tafi ba jama'a yanzu za la ta yi hira na ita yau ba mun sa kowa ya zo mu wawala